Arsenal na kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasan Napoli ɗan ƙasar Nijeriya wato Victor Osimhen, duk da Manchester United ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Najeriya. Moises Caicedo har yanzu yana son barin Brighton a bazara duk da cewa ya rattaba hannu a kan kwantaragin shekara ta 2027. Ɗan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool, Chelsea da kuma sauran manyan ƙungiyoyi ne ke zawarcinsa, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Luka Modric zai iya barin Real Madrid a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kuma ana kyauta zaton ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke ƙasar Saudiya domin ci gaba da fafata wasa kamar yadda aka rahoto. A nan kuma a cewar majiyoyi masu yawa, an bayyana cewa Toni Kroos zai ci gaba da zama a Real Madrid don ƙarin wakiltar kulob ɗin a kakar wasa mai zuwa, amma ana tunanin ɗan wasan kakar da zai ƙara ita ce kaka ta ƙarshe da zai kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda aka bayyana. A nan kuma Arsenal ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da suka shiga neman ɗan wasan Brighton Alexis Mac Allister a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Tauraron ɗan wasan na Brighton zai kasance cikin jerin 'yan wasan da ake tsammanin buƙatarsu a kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa mai zuwa, inda manyan ƙungiyoyi suke rububin son ɗaukar ɗan wasan. Chelsea tana cikin ƙungiyoyin da ake sa ran za ta ɗauki ɗan wasan. Manchester City da Manchester United da Liverpool duka na zawarcin ɗan wasan ɗan a ƙasar Argentina. Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Paris Saint-Germain mai shekaru 24, ya ce yana da matuƙar farin ciki kasancewa a ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain, kuma ya bayyana cewar ko da ƙungiyar ba ta lashe wani kofi ba zai ci gaba da zama a cikin tawagar, ko da kuma ƙungiyar ba ta halarci gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai ba a kakar wasa mai zuwa ta gaba, to zai kasance a cikin tawagar. Manchester United na son sayar da 'yan wasa Anthony Martial, Scott McTominay da kuma Alex Telles da Eric Bailly. A nan kuma Victor Osimhen, ina aiki tukuru don ganin na cimma burina na buga gasar Premier League a kakar wasa mai zuwa. Wannan buri ne kuma ina son ci gaba da nuna hazaƙata domin ganin na samu ci gaba. Ƙungiyar Brazil Flamengo suna ƙoƙarin ɗaukar Isco kyauta. Ɗan wasan zai iya koma wannan ƙasa ta Brazil domin ci gaba da fafata wasansa. Kocin Manchester United Erik ten Hag na sha'awar sayen De Jong a ƙarshen kakar wasa, sai dai ɗan wasan na tsakiyar bai bayyana cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Ɗan wasan baya na Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 na cikin manyan 'yan wasan da Manchester United za ta cefanar a ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Wani rahoton kuwa ya ce Jude Bellingham, ɗan wasan tsakiya na Ingila da Borussia Dortmund mai shekaru 19, ya ƙi ganawa da wakilan Manchester United. A nan kuma Chelsea da Liverpool mai Manchester City duka suna zawarcin ɗan wasa Josko Badiol, ɗan wasan baya na RB Leipzig mai shekaru 21. A nan kuma an bayyana cewa Erik ten Hag na wani shiri domin kai wa ɗan wasan AS Mohamed Kudus tayi domin dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahoton suka bayyana. A nan kuma an bayyana Casemiro ya sami rauni a wasan da Manchester United ta fafata da Liverpool, wanda Manchester United aka ci ta da ci 7 da ba ko ɗaya a fafata da suka yi a ranar Lahadi. Ɗan wasan an ce ba zai buga wasa tsakaninta da Real Betis da za su yi a ranar Alhamis ba, kamar yadda wannan rahoton ya bayyana. An bayyana kocin Pep Guardiola da cewar yana zawarcin ɗan wasa Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, ciki kuma har da tsohon abokin wasansa Haaland, wanda suke son ɗan wasan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, duk da ƙungiyar Borussia Dortmund ta yi wa ɗan wasanta. Kuma Liverpool da Real Madrid da Chelsea da Manchester duka suna zawarcin ɗan wasan. Qatar ce a gaba wajen sayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ta miƙa tayin biliyan 5 ga masu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin sayan mata da ƙungiyar, inda suka kuma bayyana cewa Erik ten Hag zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ko da sun siya ba za su canja shi ba. James Maddison, ɗan wasan Leicester City mai shekaru 26, na cikin jerin 'yan wasan da Newcastle take nema.
a kakar wasa mai zuwa, ciki har da Scott McTominay na Manchester United ɗan wasan tsakiya mai shekaru 26 kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta baiwa Ricardo Kaka alhakin shawo kan Ancelotti domin ya zama kocin Brazil. Kaka zai iya zama na farko a jerin mataimakan Carlos Ancelotti idan har Ancelotti ya yarda zai rattaba hannu a kulob ɗin ko a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil ɗin kamar yadda rahoton ya bayyana. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana tattauna da ɗan wasanta Mason Mount domin ganin ya sabunta kwantaragi. Haka zalika an bayyana N'Golo Kante yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kamar yadda rahoton ya bayyana. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Paul Pogba ya ce ba a haife shi a matsayin musulmi ba, amma ina da abokai musulmai kuma na taɓa sallah tare da su, kuma na ji wani yanayi daban a gare ni mai ban mamaki kuma mai girma bayan na yi sallah tare da su. Yanzu ina yin sallah 5 ne a rana kuma ba na shan giya. Musulunci shine addini mai girma, ba kamar yadda ake ɓata shi ba a kafafen yaɗa labarai, a cewar tsohon ɗan wasan Manchester United ɗin Paul Pogba. A nan kuma, bayan ɗan wasa Benjamin Sesko ya zira ƙwallaye 3 cikin mintuna 7, ɗan wasan ya ƙara rura wutar nemansa da ƙungiyoyi suke yi. Ana sa ran Manchester za ta kasance cikin neman ɗan wasan mai buga wasa a gaba a shekara mai zuwa domin ganin ta ɗauki ɗan wasan kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma, ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen zawarcin gwarzon ɗan wasan duniya na ƙasar Argentina kuma ɗan wasan Brighton Alexis Mac Allister a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, inda take ganin za ta ɗauki ɗan wasan an ma kuɗi da ya kai adadin euro miliyan 60, inda Liverpool da Chelsea da manya-manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai suke zawarcin ɗan wasan kuma gwarzon duniya wato Alexis Mac Allister, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton kuma tauraron ɗan wasa mai haskakawa. A nan kuma, likitoci sun bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗan ƙasar Brazil Neymar ba zai ƙara buga wasa a wannan kakar da muke ciki ba, sai dai a wata kakar mai zuwa, inda ɗan wasan ya samu rauni kamar yadda aka bayyana. Ɗan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa kuma ɗan wasan Juventus Rabiot zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda Jurgen Klopp yake buƙatar ɗan wasan a cikin tawagarsa. Ɗan wasan mai shekaru 27 zai tafi a kyauta kamar yadda aka